dariya na baka. Aze kukar miya. Me kukar miya? Na'am. Me kukar miya? Na'am. Kawo. To. Allah ya sa kukar taka tana da kyau. Mai kyau he fa. Mai kyau he kan mai kyau he a radun Allah. Kawo. Yawa. To Allah ya sa kukar taka ne. Na sannu. Kuna lafiya? Ya gida. A sannu da zuwa. Lafiya kalfiya. Lafiya lau. Lafiya kalau. Ya gida. Masha Allah. Kuka taka mai kyau ce dai ko? Kukan nan fa ina gaya ma idan aka saya kuma sai ka yi a kawo A ta. to shi kenan. Sai haka gida. Kana ji ko? Eh. Ka ganta nan? Sabuwa ce mai kyau. Ko a haka ina tabbatar maka za ka ji ta kuma za ka ji daidai. A kuka taka mai kyau. Eh sabuwa ce. Eh. Na nawa za a bada? Ta. Na mutala za ka bani ya ishe ni. Gwada dai na gani. Can mutala ba ta 50 ba? A ta mutala ne gida. To, ba matsala. Na san irin ta. Ai ko kuka tasa mai kyau ce. Kawai ka je in ka da na kuma siya. Eh to kuma kuka tasa fa mai kyau ce na ga alama. Ban ta mutala jaraba. To gashi an kyauta ai. A gaskiya mai kuka ta mutala fa na ce. To bari a kyauta maka. Gashi an kyauta. Mai kuka aya da ta kasa kake zuba. Kashan ma a ƙasan aka ebo. Sai da na ma na shimfiɗa shi a ƙasa. A ƙasa aka ebo a shan ma. Wannan kuka. Ai shi kenan. Mai gida. Da mutala a gurin ka? To. Ina zaton akwai mutala. To yawa gashi. Na gode. Na gode. Za mu jarraba kuka taka idan ta yi daɗi. Ka dawo zan ƙara. Ai jibi ma zan dawo na tabbatar in dai wannan kukan ne. To na tabbatar za ku saya. To Allah ya dawo. To na gode. To na gode. Na gode. Sai dan Allah jibin ka kawo min. To sai neɗi. Sai jango mi Allah yari min jammi warai a radun Allah. To ai dan fulani ba jin abin da kake yi nake. To ai yaren mutanen kirki ne. Gaskiya ne. Na gode. A sai kukar miya. A sai kukar miya. A sai kukar miya. Na kuka. Gani nan. Ai na san zan zo. Allahu akbar. Zan zo ai. Dan fulani. Na'am. Tun jiya nake ta zuba idanu in ga ka zo domin in ƙara kukan nan. Amma na ce maka sai kifi zan zo. Ai kukan nan ba karamin daɗin ta na ji. Allah sarki. Ai ina ta zuba idanu. Yau akwai kuka da ina ko? Kuka kai taka. To. A ba da ta 50. Ta naira 50. Ai na ji daɗin ta Mai gida sosai. ta 100 zai bamu dan na ji daɗin wannan kuka ba dan. To ai kaji. Kai ma kuwa kai. Wannan kuka kai kuwa daga ina ka tawo da ita haka? Ai ina gaya maka. Ina gaya maka wannan kuka ta daban shi. Yanzu da akwai kuka kenan. Akwai shi a wata. Kuma mai kyau ce irin ta Ai na kwanaki. gaya maka duk kuhiyar sa daya. Ba ni ta 50. Ta naira. A'a mai gida ta 100 za a bani. Kai ka ji daɗin kukan nan kuwa da na ji ta 100 za ka bani mai kuka. Ya to ai daman bata ji naira 100 ba. A to in dai wannan bata fita 100 ba mai kuka ai. To amma dan fulani irin dai waccan ce ko? Haba bawon Allah na yi maka duk bishiyarsa daya bambancin dai kawai wajen da na zaro na shimfiɗa shi ya buhe sai karyata ta je ta haifu a kai. Karya kuma? Ta ina ka ta haifi yara 14 ta haifa a Yanzu kana nufin ruwan Wallahi wa inna yanzu ruwan mahaifar karyan muka sha? to baka gaji a ɗan yi zaki ba.